Wahidi, Sadaka, ɗan malam na yin bara. Iyata da Allah a taimaka ko ragowar kazar da aka ci jiya aka yi sahur ne da ita, ko shawarma ko pizza ko boga. A kawo ɗan malam. Ba mutane a gidan ne, almajiri yana bara. Yawwa a fito. A faɗa kar a ƙara min dambu. Kar a ƙara min dambu. Ya za in bada kuɗin shinkafa a je a siyo dambu saboda maintaining a yi wa yara kayan sallah. Ba zan musu bane, ba 'ya'yana bane. A zuwa yi min dambu. Ina ci da asuba kafin na farga yau aka kira asuba. Naji almajiri yana bara. Ni ne. Yaro fa naji yanzu yana pizza ko shawarma ko boga ko kaji. Mai gida zancen kake so, ni ne fa almajirin. Kai ne almajirin? Yanzu ka dubi Allah. Zandame manƙato da kai gardi a ringa bin gidajen matan aure tsohuwa da yarinya kana bara kamar kai da watan azumi. Ni ɗin fa yaro ne, shekaru na ba su kai ba. Dudu fa shekaru na 10, na ce zan yi azumi dama a gidan kakata nake. Shi ne ta ce ba zan yi azumi ba, kawo kuma ai ba zan ki bin maganar kakata ba. Yanzu dai kai a takaice nufin ka yaro ne kai. Yaro ne ni, karami ma kuwa. Inya. Buloras ne kai kenan, girman buloras. Kamar ka sani, girman jiki ne kawai muka, amma yaro ne ni. To, yanzu me kake so? Yawwa, yanzu me aka fito da shi, kaza ce ko kuma shawarma ko pizza? Oh, kaza ce, akwai kaza. Kai tsaya mana. Ya naga kai gaba kamar hanci. A'a, ba ka ce kaza tana ciki ba? Akwai kaza guda 8 na aka dafa yau. Faɗan ma da na fito ina yi kenan. Akwai kaza. Sun ci 3 sun ki bada sauran. To yanzu zaka iya shiga ka ci. Ka ce ya baka kazan nan. Yawwa, in ji mai gida. Yawwa, kaza ba. Yawwa. Idan aka bani kaza a ciki, in zauna in ci a ciki ko kuma in fito waje in ci. Amma kai ma sha ne. Ai gidanku ne ai. Amma na zauna ka gwangwaje. Dama kai ne babana. Ai ina da irin ku ai. Yawwa. Ina da wata kujera nan kakka zauna akan ta kafarta ta karkace. Wannan ka dubi kalata. Wai ni ne mar kala da wanda zai ci kaza. Za ka ci ubanka. Gani nan za ka ci kaza. Wayo, wallahi zan fita, na fita. Yana ina tsaya mana dan ubanka. Hege. Kai, wallahi yaron nan akwai zilliya na wani kawo nufiyan ne. Wuf, da wani suka kasa. Na so na samu umarin nan ɗinka wallahi na gaura ma taɓaryar nan wallahi. Wanda ka raina hankali ka ganni a haka, wai ka ce mun wai kaza har da biza da wai. Kuma wallahi kana dawa na ƙara su mata. Kuliki taka